Ƙasa da kwanaki 10 da suka rage kafin fara yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na 2027, ana neman tayar da ƙura game da mai yi wa Atiku Abubakar kamfen. Wasu rahotanni sun ce ADC da ɗan takararta Atiku Abubakar sun samu saɓani kan wanda zai jagoranci kwamitin yaƙin neman zaɓensa. Ana ganin tsagi ɗaya ya karkata ga tsohon gwamnan jihar Sokoto, Sanata Aminu Waziri Tambuwal, da tsohon gwamnan jihar Cross River, Sanata Liyal Emoke. Ƙasa da kwanaki 10 da suka rage kafin fara yaƙin neman zaben shugaban ƙasa gabanin babban zaben 2027, amma rikici na neman shigowa ADC. Rahotanni sun ce jam'iyyar adawa ta ADC da ɗan takararta na shugaban ƙasa Atiku Abubakar sun samu saɓani kan wanda ya kamata ya jagoranci yaƙin neman zaɓensa. An rahoto cewa wannan batu dai na zuwa ne yayin da ƙungiyoyin fararen hula da wasu 'yan majalisa ke ƙara yin kira da a yi garan bawul ga tsarin zaɓe tare da tabbatar da ƙarin gaskiya da riƙon amana gabanin zaben na 2027. Rahotannin sun ce saɓanin da ake samu a ADC ya fi karkata ne kan tsohon gwamnan jihar Sokoto, Sanata Aminu Waziri Tambuwal, da tsohon gwamnan jihar Cross River, Sanata Liyal Emoke. Hukumar zaɓe dai mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta sanya ranar 19 ga watan Agustan 2026 a matsayin ranar fara yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na 2027. Gabanin wannan rana, jam'iyyun siyasa sun fara kammala shirye-shiryen kafa tsarin yaƙin neman zaɓensu, duk da cewa ba dole ne jam'iyyun su fara yaƙin neman zaɓe a rana guda ba. Ana sa ran manyan jam'iyyun siyasa wato APC, ADC, NDC da kuma PDP za su bayyana tawagogin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa kafin ranar fara yaƙin neman zaɓen domin nuna shirinsu na tunkarar zaɓen. Sai dai ADC, wadda ake fara kallonta a matsayin babbar jam'iyyar da za ta iya taka muhimmiyar rawa a zaɓen na 2027, na cikin wani saɓani kan ko Tambuwal ko Emoke ne ya kamata ya jagoranci yaƙin neman zaɓen Atiku. Rahotanni sun bayyana wannan al'amari da ya kutso cikin ADC ya fara jefa rabuwar kai tsakanin yankunan ƙasar nan gabanin fara yaƙin neman zaɓen. Wasu majiyoyi daga cikin jam'iyyar sun ce Atiku Abubakar da wasu mambobin kwamitin zartarwa na ƙasa NWC daga sassa daban-daban na ƙasar na goyon bayan Tambuwal ya jagoranci kwamitin yaƙin neman zaɓen. Sai dai wasu na matsa lamba a baiwa ɗan siyasar da ya fito daga kudancin Najeriya, musamman Emoke, damar jagorantar yaƙin neman zaɓen na ɗan takarar shugaban ƙasa Atiku Abubakar. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.